Darakta General na Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta ƙasa, NITDA a Turance, Kashifu Inuwa Abdullahi. Jama'a masu sauraronmu Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na yau, za mu yi dubi a kan Darakta General na Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta ƙasa, NITDA, Malam Kashifu Inuwa Abdullahi. Kasance da mu a cikin shirin domin samun cikakken bayani. Malam Inuwa ƙwararre ne a IT. Ya kammala digirinsa na farko a fannin na'ura mai ƙwaƙwalwa a Jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke Bauchi. Yana da takardun shaida daban-daban daga manyan jami'o'i irin su Harvard, Cambridge, London Business School da Jami'ar Oxford. Malam Kashifu ya kasance tsohon ɗalibi a babbar makarantar IMD da ke ƙasar Switzerland, kuma ƙwararren masani ne daga shahararriyar cibiyar fasaha ta Massachusetts, MIT. Hakanan yana riƙe da takardun ƙwararru da yawa a cikin ƙungiyoyi da dama. Malam Kashifu kasancewarsa mutum na farko a Najeriya da ya zama Cisco Certified Internet Work Expert (CCIE) a Najeriya ya samu kusan shekaru 20 yana aikin gwamnati da na ƙungiyoyi masu zaman kansu. Malam Kashifu ya fara aiki ne a kamfanin Galaxy Backbone Limited, inda ya fara aiki a matsayin Network Engineer da kuma Senior Network and Lead Solution Architect. A shekara ta 2014 ya koma aiki a babban bankin Najeriya a matsayin Technology Architect, kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen samar da Technology Architecture Repository a babban bankin Najeriya. Sannan ya samar da Software License Rationalization da ya rage kashe kuɗi wa babban banki a wajen yin license a duk shekara. Bayan ya taka muhimmiyar rawa a babban bankin ƙasa, daga nan kuma sai ya garzaya NITDA a shekara ta 2017 a matsayin Technical Assistant na Director General na lokacin, Farfesa Isa Ali Ibrahim Fattami, inda ya ba da muhimmiyar gudunmawa wajen cimma manufofin ma'aikatar. A ranar 20 ga watan Agustan shekara ta 2019 ne shugaban tarayyar Najeriya, Muhammadu Buhari, ya naɗa Malam Kashifu a matsayin Darakta General na NITDA. Biyu bayan naɗa Minista Fattami a matsayin Ministan Sadarwa. Zuwa yanzu, Malam Kashifu ya jagoranci hukumar ta hanyar yin aiki da kirkire-kirkire daban-daban a fannin IT a Najeriya. A ƙarƙashin jagorancin NITDA ta samu nasarori da dama a cikin shekaru 5. Ya ƙaddamar da shirye-shirye daban-daban don cimma digital transformation, talent development, digital innovation and entrepreneurship, developmental regulations, exploring emerging technology, and promotion of indigenous IT content da dai sauransu. Malam Kashifu yana da ƙwarewa a fannin policy formulation, administration, growth management, talent development, solutions architecture, resource mobilization da kuma strategy implementation.